Sata halastacciya. Littafin abokin Hira Kashi na 1, wallafar Dr. Muhammad Mansur Ibrahim Sokoto, wanda ni Muhammad Zaharuddin Usman na karanta. Labari na 21. Sata halastacciya. A ƙasar Ingila ne aka yi wani ɗan sane mai suna William. Ba shi da aiki sai bin mutane, yana laliban aljifansu yana sace masu alabai wanda suke ajiye kuɗinsu a cikinsa. Yakan bi wurare masu turmutsitsi da cinkoso domin ya samu damar da zai sa hannunsa a cikin aljifan mutane. To amma abin da yake ba shi haushi da mamaki shine a kullum da ya yi sata nan take 'yan sanda sun kama shi. Kamar dai ɗai ba wanda suke fako in ba shi ba. Da yake an jarabe shi da yin satar bai taɓa tunanin barinta ba. Amma sai ya yi tunanin ya gurgusa zuwa wata ƙasa inda doka ba ta da tsanani kamar Ingila don ya yi satarsa a cikin sakewa da walwala. William ya hau jirgi ya tafi ƙasar Amurka. Kwanansa 2 yana bibiyar hankulan mutane don ya samu sararin yin sata ba tare da an kama shi ba. A rana ta 3 ya zura hannunsa a aljihun wani mutum ya janyo alabai ɗinsa. Ya yi wuf zai ɓoye a aljihun bayan wandonsa sai ya ga wani mutum ya sharɓe hannunsa. A nan fa mamaki ya ishe shi sai ya ce, "Sori ɗan sanda, wallahi ba sata na yi niyya ba, kuskure ne." Sai mutumin ya yi murmushi ya ce masa, "Ka kwantar da hankalinka, ni ba ɗan sanda ba ne, ni ma ɓarawo ne irinka. Ina biye da kai tun shekaran jiya kuma na lura da halin da kake ciki. Amma wannan irin sata da kake yi, ai ba ta da amfani, ga ta da wahala, kuma nan take za a ɗaure ka. Amma ka zo in koya maka sata halastacciya." William ya tambayi sunan sabon abokinsa, ya ce masa Gideon. Sannan ya bi shi suka tafi da shi har masaukinsa, ya shirya masa yadda za su yi sata halastacciya. Kashe gari sai suka fita zuwa gidan wani mawadaci mai sayar da kayan barasa, suka sace wani akwati, ba abin da ke cikinsa sai dalolin Amurka. Maimakon su tafi daga gidan, sai Gideon ya ce ma William, "Dakata, je ka ɗauko mana kwalabar barasa guda 3, sannan ya ce ya ɗauko garmaho wanda suke shan kiɗe-kiɗe ya kunna masa." William ya ji tsoro ya ce, "To ai a haka abu ne mai sauƙi mai gidan nan ya zo ya kama mu." Gideon ya ce masa, "Kawai ka sa ido ka ga ikon Allah." Suka kuwa yi ta shan barasarsu, suna kwasar rawa, har mai gida ya iso, ga kuɗi an fito da su daga akwati a shimfiɗa a gabansu. Da mai gida ya iso, babu ɓata lokaci, sai ya yi kukan kura a cikinsu, ya fito da bindiga yana barazanar zai kashe su. Suka yi kamar ba su san da shi ba, sai ya fito da wayarsa ta salula, ya kira 'yan sanda. Suna zuwa, sai ya ce masu, "Waɗannan mutanen ne suka shigo cikin gidana, suna son su yi min sata." 'Yan sanda suka kalli waɗannan samari su biyu, ba abin da suke yi sai rawa da shan barasa. Suka tsayar da su, suka ce mai ya faru. Gideon ya kada baki ya ce, "Wannan abokinmu ne, ya gayyato mu nan gidansa, mun yi masha'a, muka yi caca, muka cinye waɗannan kuɗin nasa. Kawai sai ya fiddo bindiga, wai zai kashe mu." 'Yan sanda suka kalli wurin da kyau, suka ga kwalaben giya guda 3, kuma kowacce an buɗa an sha. Sai suka gaskata abin da Gideon ya gaya masu. Suka ce ma wannan attajiri, "Idan ka sake yin irin wannan, za mu zo mu kama ka." Sun kimtsa za su fita, sai Gideon ya ce, "Idan kuka bar mu da shi fa, lallai kashe mu zai yi." Suka ce, "To, ku zo mu raka ku." William da Gideon suka shiga gaba, 'yan sanda suka raka su har inda suke so, sannan suka rabu da su. Kun ji yadda aka yi wannan sata halastacciya. Darasi: da yawa waɗanda suke yin sata a cikin al'umma, amma ba a san cewa su ɓarayi ba ne, kuma satarsu ta fi girma da hatsari akan satar 'yan sane da masu yankan aljihu. Akwai fashi da makami, akwai fashi da mukami, akwai kuma fashi da wayo da dabara.